dama ni na faɗa mutane daga farko lokacin da muka je primary 2023 ni ban yi Tinubu ba, ban yi President Bola Ahmed Tinubu ba, na yi Osubanjo ne. Abun da ya sa ku ban yi shi ba, time da ina soja yana gwamna ni kuma ina nan a Lagos, na san meye shi, na san meye zai iya yi, kuma na san meye ba zai iya yi ba. So da na faɗa na ce wannan gwamnatin nashi ne da na ƴaƴansa da na iyalinsa, an ce ba haka ba ne. Yanzu ya mai ɗin ya zo ya koma a NNPC shine 850, kamin ya zo mai 160 ne ba. Mai 160 ne. Kuma yanzu hakan nan duk abun da za ka saya a yau, yanzu akwai fiye wata na naira 5, kamin ya zo fiye wata 500 ne, yanzu fiye wata ɗaya naira 50 ne. Kuma mutumin na ya so jirgi na biliyon 150 biliyon ɗaya da 50 dollars, ba wai naira ba, sannan ya saya mota ta kansa ta 1 biliyon. Sannan wannan mutane kuma suka zo suka saya abun nan, su wannan kuma suka zo suka saya nuri. So kaga sai aka zo ko me tsada ne. Sannan Central Bank gwamnati yanzu Kwadosu shi kansa ya sayo mota da kansa da na staff ɗinsa na biliyon 10, 10 biliyon Central Bank gwamnati. Amma yanzu EFCC kuma suna cajin wai wannan Onyefele da wannan wane ne ya fi, saboda Allah da Annabi. So mu kawai da EFCC sai naga kawai suna neman Yahoo boy da wanda ba su iya abun da suke ba. Amma in ba haka ba, ya mutum Central Bank gwamnati yasa da bai saya mota na 10 biliyon ba. 10 biliyon vehicle wanda mutane talaka ba za su iya su ci abinci na rana ɗaya ba. Rana ɗaya mutum ba zai iya ci ba. Kuma ka duba, an kashe sarkin Gobir, shi shugaban kasar ne ya je wajen ya same shi, sarki ne fa mai martaba ba. Kuma wannan mutane sun yi zaɓe, kuma Sokoto sun yi delivery, ya je gaisuwa babu. To wannan yanzu ya rage namu mu in arewa mu yi alam na shara da kanmu da kanmu. Me yasa lokacin da aka zo za a bada minista aka cire Rufai? Saboda yan arewa su suka sayar da nepa, yan arewa su suka sayar da nepa. Saboda sayar da nepa da suka kuma sun san Rufai ya san komai, shine yasa ba su screen ɗinsa ba ya zama a gwamnati. Wanda ya za a yi ma yanzu kamar mutum kamar Okwabio ya ce wai Rufai wai yana da case. Kai da kaje kana da case na EFCC ɗaya daga state ɗin, kaje na an baka minista na Delta ka dawo da case, kana da case a EFCC, sannan an ɗauko ka sani prison ka ce wai yana da case. Kai da shi waye fi case? Rufai ba da wani case a EFCC. Amma kaga kawai saboda wannan ba su clearing din shi ba. To sai naga cewar yanzu mu karanta takardar ta nutsu. Naga Arewa Konzo abun nan din sun yi meeting, Arewa elders din forum sun yi meeting a Kaduna. Allah ya sa meeting da suka yi ba irin wanda za su kai mu su baro mu bane, irin wannan wanda muka yi. Don wannan yanzu motar nan da muka shiga, to Allah dai ya kiyaye. Amma kaga daga nan yanzu zuwa Kaduna kaga suna express din babu, ya tsaya. Daga nan yanzu hanya ya kamata daga nan tashi daga nan ta je Enugu, ta je Port Harcourt, ta bi ta Abia, ta fita ta Owerri, kuma ta tashi daga wajen ta karasa Anambra, ta fita Asaba, ta karasa ta Bini, ta zo ta Delta, ta yi babu. Daga nan kuma zuwa a ce daga Zaria kuma a yi muna express ya fita ta Funtuwa ya meke zuwa har Sokoto. Wancan kuma ta tashi daga nan ta je ta Manumfashi, ta fita zuwa Katsina, har mu haɗu da bodan mu da Niger. Wannan ba ta yi ba. Buhari ya zo ya shugaban ƙasa bai muna wannan hanyoyin ba, kawai ya dinga ba da contract, kawai suna sayin contract, suna karban kuɗi. To as end of the day kuma ga yanda muka tsaya yanzu. Kuma mun zo mun samu wani mota wanda motan Buhari ta fi ta gudu. Don wannan motan ba wani abu da an je an ba da contract na 15 trillion fa aka bayar na wai a hanyar ruwa. Ga hanyar ƙasa wajen da mota zai bi, ga wani tanka ma sun kafe har wata ta faɗi ta kone hanyar Bayelsa a fata ne. Ba wajen da ake ɗauko mai ɗin fa su ba su da hanya. Bayelsa da Rivers da Delta ba su da hanya. Tanka in ta ɗauka wajen da zai je awa 2 sai ya yi kwana 3 in aka yi ruwa. Wane irin magana mu gaya maka mu gaskiya. Kuma an ce wai shi talaka an ƙara mishi kuɗi, har shugaban ƙasa yana faɗa wai ya bashi 70,000. Ya biya yaron sa ɗin 70,000 mana mu gani. Ya biya wannan yaron nashi shehi ya ce 70,000 zai dinga biyan sa wata. Ƙungiyar Kwadago ta yi ce Tinubu ya yaudare ta. Menene tsokacinka akan ƙungiyar Kwadago dangane da jekaka dawo da suke da mai girma? Ai mutanen ne ba su gane shi ba. Makarantar da ya ce ya gama secondary school, ya gama ba a gama ta ba. Ya gama makarantar fa ba a gama ta ba. Sannan ya gaya muna ya ce ya gama a Chicago, na kuma ba haka bane. Ya gaya muna kuma shekaransa 77, kuma yar shi kuma 68.
ai daga wajen ma za ka gane akwai magana a ciki, akwai lauje a cikin naɗi yayi. Wannan kawai ni daga wajen na ce na sauka daga wannan mota, don sai na ga gaba ɗaya daga shekarun da komi ba wanda ya tsaya cak. Da aka je screening na party kaga ya je screening ne, a primary bai je ba. Da aka je sign PISA ko kaga ya je bai je ba. Duk wajen da za a je a yi grammar sai ya tura vice president, wajen da za a yi sign biological agreement na bashi sai je da yaron shi ma ya je yayi nashi, shi ma yayi nashi. Yaron ya je Qatar, yaron ya je China, duk wajen ya je a Qatar, duk wajen da baban zai je shi ma zai je sai in dai maganan kuɗi ne da za a karbo. Amma mu kuma muna nan muna ta shirme kawai. Kuma yaron director ne a wannan company wanda aka bada 15 trillion din. Ai ya kamata da su bar mu. Kuma tun da kake ka taba gani wajen da yaron prison ana rantsar da Chief George ya zo ya zauna, shi minista ne. Ana rantsar da Chief George ga yaron a zaune, shi minista ne. Kuma matan an yi mata budget na 1.5 billion. Talaka kuma bai da biredin da zai ci gobe da safe, babu shi. Mutum nawa ne yaɗiya babu, tafasa ma babu. Idan Allah ma taimake da mana yanzu tafasan ta zo sai dai a jika a daka, babu maganan kuli-kuli, don kuli-kuli yanzu na 1000 ba zai kwaba tafasan ba. Kuli-kuli guda 2,500 ne. To talaka kam shi ina zai kai kansa ma ni yanzu ban sani ba. Wannan shekara ɗayan nan ya zama mun kamar shekara 50 ne ni a jikina, wallahi tallahi. Abin da ya faru ai su mutanen da suke faɗa din suke cewar ga wanda zan tsaya ko ina zan tsaya 2027 din ai dole ne mu canja, don ba mota ne wanda za mu dinga shiga ba. Ni na kira Ibele Jonathan na ce 2027 yana da kyau, don shekara 4 kawai zai iya tafi, wani kuma ya zo bayan shi. Kuma muna da candidate da yawa, Amaici yana nan, Osubanjo yana nan, Yari ma yana nan. In arewa za mu yi, ni in arewa za a yi cancak. Duk wannan wanda suke haɗa kansu kaga da Atiku da Konkoso ba na yin su. Reason ɗina shine shi Atiku yana vice president shekara 8 yayi, bai yi hanya daga Tongo zuwa Mayo Balwa ba, wanda zai fita zuwa shiga ƙauyen su. Shi kuma Konkoso time da ya gwamna din ma ta kansa kawai yayi, shi ma irin da Tinubu ne, daga shi sai kansa, irin na Ganduje ne. Bayan ka gama akai ka kai ma akai ka danka. Mu saba da wannan arewa, haka aka yi Sule Lamido, shi ma aka kai shi kotu, aka kai ƴaƴansa kotu. So abunda ni na gani, kowa yana da ra'ayinsa. Ni ra'ayina na tsaya mutum ku ne yanzu. In dai APC sun zo a primary, ina son Amaici ya sake saya ticket, ina so Osubanjo ya sake saya ticket, ina so Yari ya saya ticket, Abdulaziz Yari ya saya ticket, don yana da capacity. Rufai ma zai iya saya ticket. In kuma ba zai ba, mu fita kawai gaba ɗaya party nan da PDP da Labour mu tsaya wani party kawai, mu kawo wani candidate credible wanda zai karbo kawai mu buga mota mu wuce. Kuno. A baya an ji ka ce Goodluck, kenan yanzu kuma gashi ka kira wayansu ƴan taka. To ai matsalan da za a samu a Goodluck shi yana a PDP. Ni na ce in an kawo shi, amma ni ka sani ba zai PDP ba. Saboda haka ko ruwa na duka na bana sa umbrella. To kaga yana na PDP ni ba zan je ba. Ina nan a APC dina. To kaga wanda suka yi APC dama su ne Osubanjo, Amaici, amma ina son Yari ma ya shiga. Rufai ma ya shiga wannan takarar. Saboda wanda za su, muna son mutum wanda ya karbi kuma wanda zai muna atake kamin 12 mu aje wannan motar wajen da ya kamata. In ba zai ba, mu za mu dauko wani party sabo ai. Mu bayi ne. Sule Lamido ya ce akwai wahalar a iya kayar da Tinubu. A naka ra'ayin me zaka ce? Sule Lamido da ya gama gwamna kuma ya sake kawo ɗansa kuma ya tsaya a gwamna, shekara 8 ya gama kuma ya sake kawo ɗansa kuma ya tsaya a gwamna a PDP. Irin wannan irin leader mu na arewa kenan, kansa kawai sani da iyalis. Ya bari in an zo ya gani zai faɗi ko ba zai faɗi ba. Arewa, al'ummar arewa ta, arewa, al'ummar arewa ta, arewa, al'ummar arewa.